Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallim to bada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na farkon nan ba sakin nan ba ƙarshen nan ba wani kafa ta alkhairi kuma da ke mana ba da alkhairi da ƙasashe daban-daban kamar su Nijar, Libya, Algeria, Turkey kamar Chad irin su South Africa da mutanen mu wanda suke kira musu gitu na mutanen kuni da suke biyo mu ta wasu domin ƙarin bayani suke saka mu ayyuka suke mana fatan alkhairi daga gurare daban-daban suke mana fatan alkhairi saboda suna farin ciki da muke shigowa da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka to da Malam TV to idan ya ka fara kallon bidiyon karin da gidan karin nan samun kaza saboda mu sake da bidiyon da ku samu kai tsaye da izinin ubangiji to kamar da muka saba shigo muku da manyan asirin muna dauke da asirin tasirifin kudi wanda yake fitar da 500 kacal wannan aikin tasirifi ne mai sauki kuma nan take a cikin sauki ba wahala wannan asirin tasirifi inda har ka ji shi ya kamata ka zo ka nemi ƙarin bayani a shi saboda gaskiya aikin tasirifi ne wanda yake mai sauki kuma kullum za ka yi in ka so kuma a sati za ka yi